هذا عصر مال ومال مال ومال في الكل في محمد للشواغات كيف تغسل بيتك إن لم تعلم أن أفضلتك شيئا أبدا لا تدعي في العصوب صوبة فاتك كتب الدين أو الدنيا هيا نقرا هيا نقرا بالكل بالكل أبرى الشاشة سوف نشاهد كل الحال سوف نشاهد بغرائبه وعجائبه أبرى الشوكة إنترنت هذا جيل معلومات أدبا أدبا بالكل أنت تقيم في الميدون فتوى الحال سوف تشاهد في السعودية أو في مصر أو تلتانا أو في على قناة اليوتيوب فيديو لنا قناة قد أنشأنا على قناة اليوتيوب فيديو سمينا شبكة كمبيوتر شارك فيها كي تزداد شكرا شكرا يا بابا فعلمنا علم ولا أسيري في مدرسة للقرآن والقرآن نحن الآن أرخ اللم لو أصلنا قد رقب والإنبات كيف تركب إن في البيت أو تهتم قبل أوال آمن قال سوف نضيف إلى النور وعناصره من وائل لكن سيتي سلف البصر هيا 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 نصر هذا عصر معلومات معلومات في الكل في محمد للشواغات كيف تغسل بيتك إن لم تعلم أن أفضلتك شيئا أبدا لا تدعي في العصوب صوبة فاتك كتب الدين أو الدنيا هيا نقرا هيا نقرا بالكل بالكل أبرى الشاشة سوف نشاهد كل الحال سوف نشاهد بغرائبه وعجائبه أبرى الشوكة إنترنت هذا جيل معلومات أدبا أدبا بالكل أنت تقيم في الميدون فتوى الحال سوف تشاهد في السعودية أو في مصر أو تلتانا أو في على قناة اليوتيوب فيديو فيديوهات لنا قناة قد أنشأنا على قناة اليوتيوب فيديو سمينا شبكة كمبيوتر شارك فيها كي تزداد muna fatan zaba mu hadin kai wajen sauraron abin da malamin
masu gabata na da gabata Allah sa gabata abu na farko a gurbin insha Allah saboda akure ma lokaci zan fara da nasihi wanda aliban makaranta da su gabata nasihi man da rasa tida masu gabata wasu gaggauto
to amma kamar yadda kullum muke fada za ku ga kullum a hafulan mu yana canzawa ko akwai bambanci da sauran hafuloli da kuka saba zuwa ko ake yi muna maimaitawa wanda bai sani ba ya ƙara sani hafula asali abu biyu ne abu biyu ne muka fito wurin tashi muka zaman da shi wannan abin da yanzu yazo ya zama biki ko muka zaman da shi wani abu daban kawai a zo a ce muku ga yaran ku Allah ya kaddara ko da ba su kada Qur'ani isu 60 ba kullum muna fada malamai suka ce shi Qur'ani duk malamin da zai ma bayani akan Qur'ani zai ce ba da tawfikin Allah in ka ga dama ka sha magani ko a koyar da kai ko kai kokari ko kai sallar dare duk abin da zaka yi za su ce ba da tawfikin Allah izu 60 ba abun wasa bane in Allah ya maka tawfiki to ga hanya da zaka yi kai karatu kamar yadda kullum nake faɗa iyaye ko da dan ka bai haddace izu 60 ba a ce ya zauna shekara 7 tun daga alif lam mim ko tun daga alhamdu har zuwa minal jannati wan nas ba karamin aiki bane a ce ya koyi baki sannan bai lalace ba tarbiyarsa bai faci ba har a su zuwa wannan lokacin sai mu kira iyaye mu ce to gashi nan yau ko ba su saukar ba sun kammala a je a yi musu abin da ya dace a kula da tarbiyarsu kuma ga takardarsu asali kawai wannan shine hafula minti 30 ma ya kamata a yi hafula a gama to amma yanzu saboda irin ciwaciwa na mu malaman islamiyya da kuma iyaye yadda su ba suka dauki abin abubuwa da mata da son asali da riya sai muka kamba ba abin ya zama wani abu daban kuma za ka ga kullum muka zo yanzu wanda bai sani ba ko yanzu zai kara fada an jima mutane sun yawa za a ce wai me yasa su suke a cikin makaranta ba za su yi a waje ba kullum muna fada ar ne ma yana da haƙƙi akan wannan hanyar da ake wucewa ba na mu bane na gwamnati ne kowa yana da haƙƙi dabba yana da haƙƙi musulmi da har ne kowa yana da haƙƙi dan haka a zo a toshe hanya din a musulunci ba daidai bane duk da za ka ba hujja a ce ƴan mandiri ma suna yi dama su halin su da su je su yi ai mutanen banza ma suna yi to mu mutanen kirkin mu ya kamata mu koyi da abin da annabi yake faɗa daidai da sallah lokaci biyar yana daga cikin kurare inda annabi yace kar a yi sallah a ciki aka ce qari abu tariq tsakiyar hanya malamai suka ce yana daga cikin dalilin da yasa shari'a ta hana zaka iya shiga haƙƙin mutane kuma za ka iya shiga haƙƙin to balle kuma hafal hafal wanda ba wani abu bane na dole yanzu kaga dama dan ka yaso kan da alƙur'ani kaga dama kawai sai ka zauna a gida ka gode wa Allah ya aike ka kula da tarbiyarsa ko baka yi sadaka ba baka zo hafalan ba a wajen Allah kawai abinda zaka yi aiki da shi shi Allah yake duba to a takaice muna ƙara sannu da zuwa ga wanda suka samu suka zo in kun ga canji kafin mu zo kuma mu zazzaga musu ba mabamin da yake wajen mu iyayen su suke haushi in kun ga canji za ku ga yaran ku sauran an bar su da kayan gida ko kuma in ce kayan uniform wasu mun ki mu bar su sa ba wai gajiya suka yi ba sun saya ma muka hana me yasa muka hana za ku ji dalilan daga baya insha Allah lokacin da muka zo nasiha assalamu alaikum muna kara muku marhaba da zamu kira wasu daga cikin dalibai wanda aka taru domin su tsarairo mana alkur'ani mai girma daga cikin wadanda za mu kira rera mana alkur'ani Harun Ahmad Ibrahim
wa ana kuntaru ka fasga mi ilima yuma innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li dhikri inna salata atiyatu akadu ukfiha tuja kullu nafsin bima tasa فَلَا يَسُدَّنَّكَ عَنْهَا مَنْ لَا يُؤْمِنُ بِهَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ فَتَرْدَىٰ وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَىٰ قَالَ هِيَ عَصَايَ أَتَوَكَّأُ عَلَيْهَا وَأَهُشُّ بِهَا عَلَىٰ غَنَمِي وَلِيَ بِهَا مَآرِبُ أُخْرَىٰ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ saboda shi alqur'ani yana da wani abu
majikan Allah ya baka iko ya baka taufiki ya datar da kai ga haddace to gaskiya babu wanda zai fahimci haka sai wanda ya karanta alqur'ani kuma ya haddace shine kadai zai iya bayyana maka cewa yanda yake ji a jikin sa ko kuma yanda yake ji a rayuwarsa ta ilimi baki daya ko ilimin addini yake karantawa ko ilimin koko na rayuwa na sana'a yake karantawa zaka ga bambanci sosai babu wani jori ko wani karatu da zai baka wahala amma cikin ka haddace alqur'ani koda wanda tun bai haddace alqur'ani ba kai wanda malamin suke bayyana wa in dai har ya sami iko ya karanta daga alhamdu zuwa minan jinnati wa nasi ko daga alif lam zuwa minan jinnati wa nasi in aka bude miki alqur'ani ko ina yayi ga yayi laushi zai iya karantawa to da bai yake da wanda bai karanta alqur'ani bai sa kan shi zuwa wani ilimi ba bude kokolansa da bai bude kokolansa da bai saboda shi in ya karanta alqur'ani ya karanta littafin Allah zaka ga ba wani ilimi da zai sa a gaba sai ya samu sauki muna fata Allah ya ba mu ikon haddace alqur'ani ya sauke mana karatun alqur'ani da kuma karanta dukkan ilmomi na musulunci a gaskiya wannan zamani babu abin takaici abin bakin ciki musamman a wajen maza rashin karatu na addinin musulunci zaka sami mu da damu muna da lokuta na al'amuran mu na rayuwar dunya mutu zaka same shi na da lokacin zuwa sana'arsa yana da lokacin zuwa kasuwa yana da lokacin zuwa wajen aiki kuma musulmi zaka samu ba shi da lokacin zuwa yayi karatu kuma musulmi yana sallah yana azumi yana bada gaskiya bai matsala domin Allah subhanahu wataala ya bamu labarin cewa ba zai yi ka bauta masa ba sai ka san sa ba zai yi ka Allah Allah sai ka karanta addinin sa akwai babbar matsala ce ka gama rayuwar ka ta duniya bai cike yanzu da ake mutuwa mutuwan ba zata zaka ga yan mutum yanzu yau kun hadu da shi a ce maka gobe jibi ya rasu ya aka yi ciwo ciki ya aka yi kwalsa shi ne ta shi ya aka yi ko ya kwanta ya babu tabbas a ce mutum da yanzu kuka taru a nan yau laraba kafin juma'a wani ya rasu an binne sa ta yi mai magana ne ta yi mai lokacin hoton ne ta yi masu sauraro ne babu wanda yake da tabbacin cewa a nan yanzu za mu tashi gaba ki ɗaya mu tafi gida lafiya kalau alhamis gobe ga mutaka su babu wannan tabbacin to tunda haka ne wannan irin tanani da guziri kai zuwa farfaciyar kiyama zuwa cikin kabari zuwa amsa tambayan kabari dole su kai karatu dole su yi karatu akwai babbar matsala da damuwa da takaici da yanda mutum zai tsinci kansa matakan bai karatu addini ba babban manufar mu a samu mu a duniyar nan Allah ne ya samar da mu shine domin mu bauta masa wannan bautan kuma ba ta yi wa sai da karatu shugaban dukkan wasu ibadodi na duniya shine sallah kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace farko abu da za ku ciki ba ko a tambaye bawa akan sa a farfajiyar kiyama ita ce sallah idan sallar ta yi kyau to sauran abubuwan Allah zai yi masa sauki zai masa rangwame a wajen tambayoyi kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wannan yin sallah ke sallar da ake shi akan sani akan ilimi ka san farillan sallah a tsakanin na fuska ce akwai matsaloli fiye da 70 matsaloli na sallah da yake faruwa fiye da 70 tsakanin kabbara ga zuwa sallama
yanzu mu tambaye ka mun a cikin wannan matsalolin fiye da 70 nan guda nawa kuka da shi guda nawa kuka sani guda nawa kuka gaskiya akwai matsala dole sai ni ne kar mu zamanto a duniya mun taho وما لي لا أعبد الذي
Yeah.
kamar yadda mai gabatar waye fada dan Allah a yi shiru saboda abin da ya kawo shine karatun alqur'ani ko kuma sauraron karatun alqur'ani kamar yadda muka yi alkawari da farko muka ce karfe 10:30 sharp muke so mu tashi ko da ana cikin yin wannan program din inde bai kare ba insha Allah za mu yanke saboda karancin wajen zama din da kuma yadda muka faɗa muku manufar hafla din ba komai bane jama'a ga yaran ku da yaran abokanan ku da kawayen ku Allah ya sa sun zo sun yi karatu sun yi saukan alqur'ani a zo a yi musu addu'a a taya su murna su dan karanta aya biyu ko a ba su takardar su da bi da haka ne muke amfani da wannan damar sai malamai su faɗi kalma ɗaya biyu wanda zai amfani iyaye da kuma abin da ya kamata yaran su je gida su babu inda Allah ya ce in kai hafa in ka gama Qur'ani ka zo kai hafa muna yin sa ne kawai saboda godewa Allah da murna da wasu dalilai da kuma munasabar wannan din mu karanta aya ɗaya hadisi ɗaya a falakar da mutane kullum muna maimaita shi yasa mu ba ma so mu ja abin kamar yadda muke gani a wani waje yau sabani yadda muke a baya la'alla za a iya zuwa karfe 10:12 mun ce za a tashi 11 malamin da zai zo ya gabatar mana nasiha insha Allah yana kan hanya malami guda ɗaya ne zai zo ya faɗa mana abin da ya dace game da tarbiya mu ba da certificate din yaran ku a watsi kafin nan zan yi amfani da wannan damar kullum muna faɗa muna da abubuwa da yawa wanda yake damunmu a makarantu wanda muke so mu isarwa iyaye kowa dai an basa wannan takardar ba komai zan yi ba abu guda ɗaya zan karanta hadisi guda ɗaya zan karanta a ciki wanda annabi yau shekara 1000 da wani abu ya faɗa wa iyaye amma abin sai kaga kamar yau annabi ya sake maimaita wannan hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko kuma hadisi daga Abdullahi dan Amr ya kuli yake cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu sayakunu fi akhir ummati rijalun yarkabuna ala surujin ka ashbahi rijal yunziluna ala abwabil masajid nisa'un kasiyatun ariyatun ala ru'usihin ka aswatil buqtil hijab il anuhunna fa innahunna mal'unat law kana wara'akum ummatun min al umam hadamahunna nisa'ukum kama hadamakum nisa'ul umami qablakum wannan hadisi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yanzu gaba ɗaya abinda dama muke yadda muka faɗa muna da matsala da iyaye kar ku ji nauyin maganar da zan faɗa muku zan gina ne akan maganar annabi iyaye kuma musamman ma iyaye maza iyaye mata kamsu dama annabi ya faɗa mana mawkifinsu annabi ya faɗa mana su waye su to amma matsalan duk lokacin da uba din ya zama uba insha Allah babu wata mace da zata fi karfin sa ta bata masa tarbiyyar yara gaba ɗaya zaka ga akwai wanda kamar sa aife mu sai jika da mu in suka zo makaranta suna kawo complain shi ma in ya zo a lokacin da ba uwar sai ya ce wallahi ba laifin mu bane laifin uwar ce iyayen ne mamar ma wata ran ta tayi ta zo sai ce wallahi ba laifin mu bane uban ku baya kula da su ma mu ne muke kaza mu muke shan wahala uban ne to yau an zo an tara ku duka za a ji laifin waye annabi sallallahu alaihi wasallam ya doki laifin nan ya ba maza mata ne suke laifin amma laifin waye laifin maza duk duniya ba wanda jama'a baya jin magana duk wanda yace ga wani yaro baya jin magana to shi uban shi ne baya jin magana duk duniya an kaji talaka wai baya jin magana ya fi karfin shugaba to shugaban ne baya jin magana ba yadda za a yi talaka ya fi karfin shugaba ba yadda za a yi karami ya fi karfin babba yara da yanzu suke mana shirme a cikin anguwa samari da suke yin abin da suka ga dama a sanadiyar su gashi gwamnati tana sa mana doka kala kala duk barin su aka yi babu wani wanda ya fi karfin doka amma kawai manyan mutane su suka lalace da ana cewa yara ne yanzu ya kamata a fara cewa manya ne manyan mutane su suka lalace annabi ya faɗa wanda suna da mata da yara
masallaci wanda kuma annabi ce wanda kaga sun yi suka bakari da masallaci akwai ajiya tare da shi wannan jin karbu kuma an tsaya cikin masallaci amma me masallaci annabi ce duk da masallaci da suke zuwa masallan nasu shi ne annabi ce ka ashbahi rijal ba maza bane amma ka kalle su ne barbaza wannan karbu waye bala annabi ce idan ka ce girma ne annabi ya fi ka girma yau wasu wasa ma shekara ta da ne da wani abu idan ka ce ni tsoho ne annabi ya fi ka tsoho idan ka ce ni babba ne Allah da manzon sa su bi ka shi yasa yi kaman Allah ko a sallah Allah ya ce ni ka cewa Allahu akbar idan ka ce ni babba ne amma da rashin dunya an zage mu ana madan kaza Allah sai ce a ce maka shi ne akbar to yanzu wannan maganar Allah ne annabi yace ka ashbahi rijal irin wannan iyayen ka kalle su kamar maza ga babban bunjima ga gula ga wannan kamar namiji annabi yace amma ba maza bane to su menene in ba maza ba mata ne basu kai ma darajar matan ba yanzilura ala abwabil masajid annabi yace kun san matsalan da yasa ya fari haka sai yace nisa'uhum matan su a gida kasiyatun matan musulmai ne da tufa ariyatun amma tsirara aifuwan uwar su suke yawo matar musulma ce yar sa da matar sa suna yawo tsirara shi kuma yana bakin masallaci yana sallah yana jin wa'azi yana kiran sallah yana karatu yana koyarwa yana karatun alqur'ani yanzu malam mai gabatarwa ya faɗa akan yadda la'alla wasu manya ko iyaye ba sa karatun alqur'ani jama'a matsala ba na karatun alqur'ani bane matsala ce ta tarbiya karatun alqur'ani da yanzu ake yi ko a zamanin annabi ba mu da yawan masu karatun alqur'ani irin na yanzu malamai har sun yi sabani shi a cikin sabon annabi manya-manyan nan dukkan su ne shin muhaddata wasu suka ce dukkan su na fawo rashidun muhaddata ne wasu suka ce a'a ba dukkan su bane amma a wannan zamanin ku duba yadda makarantu yayi yawa ku duba karatun alqur'ani babu wani satin da zai zo a garin nan baka samu a makaranta an yaye yara 5-10 ba kowane sati na duniya amma matsalar shin matsalar karatu ne matsala ce ta bin karatu imam ahmad yace ilimi ba shine ilimi ba aiki da ilimi idan ka haddace qur'ani isu 60 da at-taura injila zabura su ibrahim duk a wajen allah kai da katako ba bambanci in baka yi aiki da shi ba annabi yace in kaga irin wayannan iyayen da ku ba annabi yake iyaye musamman maza annabi yace in ka kalle su kamar maza amma ba maza bane me yasa kace ba maza ba annabi sai yace nisa'uhum kasiyatun ariyatun sun bar matan su da yaran su a gida tsirara ala ru'usihin ka aslimatil buqtil ijab idan kaga kan matan su da yaran su kamar tozon ramin min rakumi rakumi in ya rame ga tozon ga rama ya yake fita dukkan matan su da yaran su da ciko a cuci maza a cuci gayu yanzu zamani ya kai ga ba ma cikon kai din ba duk iyaye ku idan da ko sani ta shashe yasa nace ku yi hakuri in ma kuna ji rashin kunya ne yaran ku gaba ɗaya ku musamman ƴan mata idan ku baya ku ni baki yanzu a nan ma zan iya ce mana maraba da malamin da muke jira amma ba zan fasa abin da nake yi ba dan akwai lokaci to domin duk yadda aka ce hannun wani ba zai sosa maka inda yake ma kai kai ba malaman mu suna da rahama da wannan sosai suna shashshabawa an suka zo mu kuma mun fi so mu faɗa miki abin da yake cikin zuciyar mu kun ga shine babban matsalar mu me sunan abin da ya tara mu karatu habla qur'ani to amma sai ka ga ba za a bari ma ai abin da ya tara mu da shi da muka taru da shi ba sallallahu alaihi wasallam yace sun bar matan su da yaran su tsirara da suna yawo da ciko kansu da ciko annabi bai kalli wannan cikon ba a zamanin sa amma mu'jiza ce annabi yace za su zo kansu da ciko kamar tozon rakumi a cuci maza a cuci gayu idan gajera ce har kasa ma akwai ciko a sa takalmi mai hil a likitance wanda likitoci ba su yarda da shi ba isa dogon takalmi da zai kawo miki illa idan kaga kanta ciko yau bayan ta in kaga gidan wajen tela da za ta je sai an mata ciko ai mata cikon duwawu ai mata cikon kirji baba kuma ya zo da yana kallo samari kuma idan aka fitine su da ciko a gaban ciko a baya duk ana zina da yaran ku a bakin ko ba kuma duk sun sani
yau mu tsaya akan inda mun ka sani cikin sabon garin nan ko cikin gungun nan dare karfe 9 in ya juya baya ka fita kana yawo inda ake hira da ƴan mata zaka ji cewa samarin da kansu suke cewa zan je binciki ba a cewa hira yanzu duk wanda yake zuwa hira ba kauye ne zai ce zan je binciki yaran ku araha zai je binciki menene binciki zai je wasa wani mai damin dan wando zai zo kauye ya samu yarka kamar ka dangare a cikin gini yayi ta wasa da ita idan kuka zo muka yi irin wannan magana a makaranta sai ku budi baki ku ce wallahi ba mu ci billahi allazi la ilaha illa huwa ba za mu yadda ba ku da kanku kuna yaudara ku sai ku ce menene ai miji ina uban da yace yana da yara biyu uku babu miji dan Allah ya daga hannu ya fita ina uba wanda yake da yara ɗaya biyu uku a gida sun balaga yace ba miji din dai da gaske ya daga hannu ya fita idan uwa ce ta fita kullum muna fada matan ku sai a ce ba miji wallahi tallahi billahi akwai miji kuna da manufa ne sannan kamar yadda kullum muke fada wayannan yaran da muke gani suke wasa da ƴaƴan ku akan hanya ba maza bane mata ne su ƴan dangu ne mata maza ne dabbobi ne su in karfe 9 ya wuce insha Allah a lokacin sanyin nan duk inda ka shiga ana hira da yarinya akwai wani yaren da suke a tsakanin su yadda ni na fahimta ba jilai ba yare suke a tsakanin su gayun a lokacin Allah ya ce masa to duk wanda ya imani da kai ka dauke sa a cikin kwale-kwale ka dauki mace da namiji na kowane dabba kamar yadda malamin tarihi suke faɗa sannan da iyalinka Allah zai kewaye duniyar gaba ɗaya da ambaliya lokacin da annabi Nuhu yake yaron kwale-kwale ruwa aka ce suna taya masa izini har ya zo yayi masu imani wanda Allah ya tsiratar da su suka shiga amma ku duba abin mamaki abin da zai nuna ma kaddara dan annabi Nuhu da ake cewa Kana'ana yake shiga har lokacin da jirgin ruwan ya tashi yana tafiya ga ruwa ya riga ya zama ruwa annabi Nuhu yake cewa irkan ma'ana wala takum bil kafirin ka zo ka hau jirgin nan ya kai dana duk da baya jin maganar uban amma aka ce da da uba yadda kake son da ka zo ka hau dan yace sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma suna sa'in sa da baban sa Allah yace masa ko baban yace la asimal yawma min amrillahi illa ma rahim wa hala bainahuma almawt fa kana min almugrikin annabi Nuhu yana tawazi karshe dai har yaron nan yazo ya halaka dan sa ne fa na cikin sa dan sa ne fa dan annabi manzo na farko wanda uban yayi shekara 950 yana wazi karshe annabi Nuhu yace ya Allah kai mun alƙawari ka ce zaka tsiratar da iyalai na kuma dana yana cikin iyali na ya Allah ya akai aka samu haka Allah yana budan baki sai yace masa innahu laysa min ahlik ba dan ka bane har wasu suke cewa to ba dan sa ba ko dai matar lalata tai ko kaza ne malamai suka ce duk matan annaba duniya ba wanda ta taba yin zina duk matan duniya ɗin shi'a ne kadai suke cewa matar annabi ta yi zina amma duk mutanen duniya sun yadda babu wata annabi babu wani annabin da matarsa ta taba yin zina haka Allah ya kare annabawa to amma me yasa Allah ya ce masa ba dan ka bane sai ya ce innahu amalun ghayru salih malamai suka ce amila amalan ghayru salih aikin da dan ka yi din ba irin aikin ka bane fala tasalli ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min aljahili Allah ya masa wa'azi ya ce kabar dan kan nan bai bi ka ba ya halaka kaddara ta bi ta kansa jama'a wannan shi ake cewa kaddara dan annabi manzo na farko mai wa'azi shekara 250 amma dan sa ya zo ya zama arne ya tafi cikin wannan abinda zai baka mamaki matarsa ma su ce a cikin Qur'ani Allah ya faɗa yace matar Nuhu da matar Lutu kana ta ta'abdi min ibadina salihaini fa kana ta umma shi ma anan me ake nufi da iyana aka ce sun ki su bi mijin mijin yana wa'azi annabi Lutu in yayi wa'azi a daina ruwadi ayi kaza matar za ta ce ƙarya ne ai mijina ne ai na san sa kar ku kula da shi makariyaci ne ba gaskiya bane kuma ita take kawo customer ai zina da mutane ai luwadi kuma matar annabi wanda yawanci kuma malamai Allah yana jarabtar su kuma da irin wannan kowa da jarabtar sa annabi Nuhu shi ma haka da kansa matar ta saki yana girawa matar tana rusawa sai Allah ya dauki alƙawari yace fa kana ta huma wakila dukulan nar ma'ad dakiri annabi Nuhu da annabi Lutu matan su sun haince su basu irin aikin su ba karshe aka sa su wutan jahannama yanzu ka bude Qur'ani zaka ga aya a rubuce ana karantawa wannan shine kaddara amma ku ba ku yi aikin ba ba ku ba da tarbiya ba
an zo islamiya an yi karatu kun kashe kudi yau ko 1100 kake biya a tam shekara 7 ka je ka lissafa nawa ka kashe uniform abinci duk nauyin wahalalu ka sha amma karshen ka kuma yaran ka za a je su zama huta ayan huta karshe kai ma ka je ka shiga abinda zai baka haushi wallahi wasu iyayen fasu da kansu ahli sunna ne wani uban fa za ka ga shi da kansa ba da wallahi ga malamin mu ko hin masan makarantar da da muke wannan akwai irin iyayen da in suka dawo lokacin suka zo ba sa kawo complaint zuwa wajen sa kamar mu kamar kullun ina makaranta akwai wallahi iyayen da suka zo cikin abin da yake jin haushi za su ce ya za a yi mu da kanmu muna koyar da yaran wasu a wani waje amma mu za mu doki yaran mu mu kawo wani waje saboda a ba su tarbiya dan ba za su iya karatu a wajen mu ba amma kuma yaran mu ba sa samun karatu ko kuma tarbiyar su baya kyau kullum in suka zo akwai iyaye guda biyu da na sani su complaint din da suke yi to me ka wannan magana akwai iyayen da yanzu aka mun sani wallahi kullum suna koyar da mutane masha Allah ahli sunna ka fada mutane qur'ani ka fadi hadisi ka fadi fikihu kai wa mutane sallah kai komai amma dan ka da askin arna da matsatsan wando ya shiga gidanka ya ci abincin ka ya fita wai in an yi magana ka ce wallahi na fada baya ji kamar ya baya ji duk duniya ba yaron da baya jin magana da a ce dan baya gidanka jama'a rashin jin magana kala biyu ne rashin jin magana kala biyu ne akwai rashin jin magana da in ka fada za ka karbi uzurinka idan ka ce yaro baya ji ko mata ba sa ji akwai abubuwa daddai da za ka karbi uzurinka hatta akan mata da annabi ya fada yace in kariya min haqulukan radiya min akhar la yafrahu min almu'mina matar ka in kaki wani abu din ka so wani abu ka bata uzuri ƴaƴanka haka kowa a duniya amma akwai abin da ba a bada uzuri jama'a sabon Allah kirkiri da zai kai danka da matanka wuta kai ma ya kai ka wuta an yi magana kace na fada ba sa ji ko kuma za a ce in ka matsa yanzu za a ce baka da hakuri wallahi mata din nan dai a bar su kawai su yi gidan kowa haka ne ba za ku san gidan kowa haka ne sai ka je lahira kar ka biye wa kowa jama'a in ka biye wa mutane za ka je wuta malamai suka ce a cikin alkur'ani duk ayar da Allah yake zargi na arna da munafukai da jahilai in ka ji Allah yana zargi yawa yawa mutane ne aksarun nas sai ce la yu'minun aksarun ma la yu'minun la yu'minu aksarun billahi illa hum kafirun la ya'qilun la kaza duk yawa yawa mutane duniya annabi yace makariyata ne jahilai ne marasa hankali ne ba masu ibada bane wannan a aikace kowa yana gani yanzu yawa yawa a cikin nan su waye ne mahaddacin alqur'ani su waye ne masu bin Allah su waye ne kaza to yawa yawa mutanen duniyar ma ɗan wuta sun fi yawa duk lokacin da kace ai gidan kowa haka ne ni ma gwara ma na kadin wallahi sai ku je da kowan ku shiga wutan jahannama babu uzuri a hanyar sabon Allah malamai suka ce zaka iya yi wa mutum uzuri danka ko matarka akan abin da bai shafi Allah ba amma akan abin da ya shafi addini na Aisha tace annabi yana da hakuri wani zai zo zaka ga annabi shugaban mutane da aljani wani zai zo ya cikume shi yace ka tara dukiyar mu ku duba ba irin abin da muke faɗi shugabannin mu ba ma iya musu amma an yi wa annabi zai ce dukiyar da ka tara ba na uwarka bane ba na ubanka bane ka ba mu ci annabi za a yi wa haka za a zo a yi kashi a gidansa za a zo a zubar da kaya a kofar gidansa a zage sa a jefe sa amma annabi kuma yana hakuri akan haka nana Aisha tace duk lokacin da aka taba addini sai kaga fuskar annabi ya fara zama yalo fuskan annabi ya fara zama yalo me yasa annabi ransa ya baci an taba Allah baya saurarawa kowa akan Allah ko da ko mace ko wani abu idan kace matan ne wallahi yanzu in kai kaza za a yi kaza annabi matan sa tara kowa yana karanta aya cikin alqur'ani da suka taba Allah Allah da kansa ne yace ka fada musu fata alaina umatikunna wa usrikunna sarahan jamila ka kira matan ka tara duka ka fada musu in ba za su bi Allah da manzansa ba ku zo in sake ku sarahan jamila duk ku tafi Allah kuma yace in ka sake su din asarabu ayi yuba ayi badilahunna ayi badilahu khairan min kunna muslimatin mu'minatin qalitatin Allah ya tafada in dai ba za su bi Allah ba Allah yace duk ka sake su so tara amma yau kai magidanci kana zaune in ka zo islamiya ko aka fada ma yaran ka suna da matsala sai ka ce wallahi matan ne kuma yanzu kai ma mallan ka san yanayin mata ba sai an fada muku ba in ka ce za ka yi magana za a ce kana da zafi shi yasa duk muka bar su ba uzuri anan ko ka dauki mataki akan matanka da yaranka ko ku je wuta tare
yara kuna kawo da su mu koya musu alqur'ani mu koya musu hadisi mu ce a kaza ba kyau kaza haramun ne sai ku bar su suna tsareci yanzu zaka ga nan da sati biyu wayannan matan yanzu wanda bai sani ba yace kai wannan yarinyar ta haddace alqur'ani kai tana da murya jama'a kar ku yaudaru da karatu irin wayannan yan matan in zaka aure mace ka aure ta kana son ta ka aure ta kadai in kana son ta domin iyayen annabi ya ce ba maza bane in zaka aure mace in ta shafa jambaki da hoda ta yi maka ka aure ta lokacin da kaga ba zaka iya ba ka san abin da zaka yi amma in kace addini iyayen ba addini bane a gaban su har sai sun gyara annabi yace ba maza bane zaka ga wata yarinya misali kwanaki da aka zo aka fada min ni ban lura ba mace ni ashe sun zama embulice wai sun haddace alqur'ani anan sun tabi sun zama embulice idan kai magana sai a ce ai wallahi maza suke nema jama'a wayannan ba maza bane yanzu duk nan ma'aurata ne wani ma yanzu saurayinta ne yazo nan wajen wallahi babu alaka la'alla saurayi ne wata ma ita ta gayyace shi to ba maza bane ba za ku aura musu ba mazan ma wata ran su ba munafukai za a ce to yanayin yanzu ne ban shirya ba duk wani namijin da yana yin ya balaga yana da sana'a in ka ji yace ba ni da abin aure kariya yake munafiki ne ba ni na fada ba sai a sayyidina Umar ne ya fada yace idan kaga mutum ya kai aure kuma ya kiye aure sayyidina Umar yace ce masa dayan biyu ko dai munafiki ne yana bin ciki akan hanya yana zuwa yayin wasa da yayanku ko kuma yace ba shi da lafiya dole ya doki daya amma ka cika shaka balaga kana son yarinya kana zuwa hira idan kace ba za a bani ba kariya kake kaje inda za a bata in kuma iyaye kuka ce mazan ne ba su zo ba zan ce ba haka bane kamar yadda nake fada duk yadda muke so mu faɗi abin da yake cikin zuciyarmu yana da yawa mun ce karfe 10:11 za mu tashi malam kuma yana jira yayi abin da shi ma ya dace amma ina so malam ya daura akan inda na tsaya dama su suka koyar da mu kar ma ya doki wani hanya in so samu ne ba umarni bane shawara ya daura akan inda muka tsaya iyaye suna da matsala gashi annabi ya ce ba maza bane musamman iyaye maza tunda annabi ya ce ba maza bane a fada musu to waye sunan su jama'a ba uzuri bane ka zo ka bar mata da yara ka bar yaranka da matsatsun wando da askin arna in an yi magana yanzu ni ma anan zai ce to ai mu ba mun haddace alqur'ani to da ka haddace alqur'ani mai kai da alqur'ani wanda ya haddace alqur'ani ne zai askin arna yana yawo akan hanya jama'a in ka haddace alqur'ani kullum muna fada biyu daya ba kowa ne yake zama malami ba jama'a dan Allah ku shiru mana ba kowa ne yake zama malami ba malinta jama'a zabi ne na Allah malinta zabi ne na Allah da Allah ya ga damawar haka mu ma muna bakin kogi muna suke suke amma Allah ne ya zabe mu muka zo har muka tsaya muke fada muku wasu abubuwa idan har yaro Allah bai kaddara ya ci gaba da karatu ba jama'a yayi sana'a akwai wasu yaran da kwanaki ina yawan zuwa wajen layi yan gungun din nan ina zuwa wallahi akwai yaran da na gani duk da wasu ma a karatun yamma wasu ma a nauni wasu sun gama wasu sun gagara sun gudu amma abin farin ciki in na kalle su kullum ban taba fada da baki ba amma abin yana burge ni iyayen su sun kai sun je sun sa su a sana'a zaka ga babu abin da yaro gashi bai yi karatun ba ko yayi karatun ya gudu ko kuma yayi karatun an sallame sa bai je ya ci gaba da karatu ba amma kuma yana wajen sana'ar sa kaga yaron nan ba zai fice ni al'umma ba ba zai zama barawo ba ba zai zama dan iska ba akalla in bai amfani kansa ba ba zai cutar da al'umma ba abinda kuma ake so al'umman annabi su yi in ba za ka amfani wani ba karka cutar da mutane wallahi abin yana burge ni babban abin da iyaye za su yi mana na gata ka kai danka ka sa shi a sana'a karatu zabin Allah ne mu dinnan duka ni a karan kaina sai da iyaye na ma suka bar duniya na fara karatu in Allah ya kaddara za su yi musamman wanda ya ji dadin karatu musamman wanda ya ji dadin karatu an dandana masa da fari ya ji to ko bayan shekara dubu sai ya koma ko bayan shekara dubu amma an kabar sa da irin yaran kan hanya musamman yanayin angoli malamai suke cewa kafin ka nemi gidan zama ka nemi da wa za ka zauna kafin ka nemi anguwan zama ka nemi suwaye a anguwan kafin ko gidan kyauta aka baka aka ce ga gida mai daki goma kyauta malamai suka ce ka fara gani waye makwabci na
su waye a gwon da wasan zauna in ba haka ba za ka zo kai nadama in dai kai uba na gaske saboda haka jama'a yaran ku in suka in aka sallame su a nan dan Allah kar shekaran gaba ya zo mu sake kallon su a irin yaran da yanzu muke kallo wasu suna zuke-zuke wasu suna bin karuwe wallahi akwai wanda uwarsa ba ta duniya ubansa baya duniya muna fatan irin su ne ya kamata su ce ciyayensu amma yanzu gindin karuwe yake bi duk inda muka kalle sa kamar kare a gindin karuwe yana yawo yan wannan wani irin ci gaba ne kuma mun san ga yayinsu manya ga kawunansu ga babbaninsu ga iyayensu kun bar yaro kawai haka kawai yaro bai je ko ina ba irin wayannan yan matan yan bleaching masu ciko MCMC nan idan yara suka je suka yi keke na biyan su suka yi ajakutan su suka samu 2,300 su je su yi musu dabara su karbe su su karbi kudin suna musu wasa su koya musu hanyar zina dan ka tun bai balaga ba za a balagantar da shi dole ku sa hanya ku dinga duba irin wannan yarinyar da ta kai ta haifesa za ta ce tana son shi tai ta wasa da shi tana karban kudin sa iyayen ku kuna gani duk bala'in da yake samun ku laifin iyaye ne musamman kuwa maza saboda haka in kidnapping yayi yawa kar ku zargi kowa ku zargi kanku idan gari ya lalace ku kar ku zargi kowa ku zargi kanku abinda muke so muna fata dan Allah yaran da za a sallame su nan dan Allah ba dan mu ba ku yi kokari karatu baiwa ne in Allah ya basu ya basu in bai basu ba dan Allah a sa su sana mace kuma ba mu ce dole sai kun je ku ba malamai ku ba mutanen kirki kar ku ba malamai ba ku hada su da hawan jini dan a karkakal je ka kalli matarka ta je tana rawan mandi matarka da anko yarinya ta yi haddan alqur'ani wai kuma ta je shikenan sirri mamarta ta sa mata anko sun je suna rawan mandi ba mu ce ku je ku ba masu karatu ba ku je ku kai su ko ya juju ba juju ku aurawa amma dan Allah kar ku bari mu gani ran mu ya baci wayannan yaran abin da yasa muka aje su anan ranan gobe za a yi hakulan nan maimakon su zo su yi karatun mu yi wannan ko su tambaye mu irin taurin kai da muke fama zaka ga suna zuwa class 7 za su fara nuna mana taurin kai da rashin jin magana duk dole zan fada sun sha a nono zan ce ku yi hakuri iyayen ku mata a nono suka sha in ban fada ba abin zai dame ni saboda haka wallahi ranan gobe wannan wai za su je su sai kayan me za su je su sai kayan su da wannan suka tafi shi yasa nace to yau in ba dan an mun magana ba ma nace kawai sai dai zo su karbi takardar su to muka yi musu abuwa sai muka ce su zo su zauna da abin nan kayan gida ko kuma da uniform nasu dan Allah aka sallame su in ma ba maganan aure ba ku rike su a gida su jira arzikin Allah in miji ya zo ku ba su in babu miji su zauna a gida kar su yi karatun ma aje a bar karatun kar su kare yi amma dan Allah ku kula da tarbiyar su dan Allah ku kula da tarbiyar su kar a zo ana ta yin abu ba ma kallon ci gaba ina so malam ya daura inda muka tsaya karshe dai akwai kurakure da yawa la'alla ko mudin muna yi dan adam ne baya cika goma su ma sun mana iyayen sun yi duk wanda ya mana laifi daga cikin nasu mun yafe Allah ya yi mana gaba daya ba mu rike kowa a zuciya ba da iyayen da mu duk wanda akwai matsala tsakanin mu mun yafe amma dan Allah ku je ku daura su hanya madaidaiciya idan Allah ya sa akwai lokaci a bayan wannan ma dan abin da yake zuciya na ban fadi rabi ba insha Allah za mu fara sa da malam insha Allah zai shiga bada inda muka tsaya Allah ya saukar da bayan Some may not show.
mafarkon dutar sharik biya kai tazara shukran shukran ya baba wala allah ya ilmi wala sunni fi madrasa lil qur'ani wal qadra nan ana arkon lim law asala qadra wal imbata kai fatraka fil baiti aw ta tan qabra wal amin kan aw barudiku ila nur wa anasirihi widawi lakini siti tripati basa ayya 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 nasa الله يقبل ذلك الا بطاعة الولي.
haka masa ta hanyar bauta masa. Tsira na yi cin Allah tsara tabbata ga mutum tsira. Wanda ya ce da babansa ya kai babba, kuma Allah ya biya da kuma zaman lafiya da duniya da lahira. Bayan haka ya ku dan uwa musulmai. Ku tuna kwanakin baya a garin nan. Kuna fama da fitintunu da tashin hankali ga yunwa da ishirwa da tashin zuma ba mai. Da yadda ake ajiye wani dandalin motoci da ababen fashewa a bakin kasuwa. Da kama mutane a kulle ba tare da ka'ida ba. Ga harare, rakon mai uwa da wayo. Kowa yana gudun mutuwa kamar yadda barewa take gudun zaki. Har san da kowa ya shiga kuncin rayuwa. Sannan Allah ya ji ganku. Ya sa aka ɗauke sojojin da aka tuɓe a garinku. Sannan Allah ya sake Allah ya ce, "Kun
kuma sai ba sabon Allah ni ma zan gama da rantsar ku da cicciru da bala'i a barshe ya Allah ka yi daga tabbatar da gari da himmar ka sannan da mun san da mun daga dukkan abin da zai jawo harshen ka ya Allah ka mai mana kafin ba da ta akan ne sannan kar ka canza mana zaman lafiya mu da cicciru a kan lafiya mu ya Allah wassalamu alaikum wa rahmatullah ni ce da mu ne suna Amin da Allah a karshe insha Allah zamu gabatar da malamin wanda zai gabatar mana sakon da yake da shi wato malam Abubakar Sharif wanda shi ne chief imam na jumma'a na masallacin sabon sabon gidajen dalici wanda yake da karasa ta kuma tun daga sabon sabon da fatan za su saurara a cikin sakon da yake mana masu kallo wannan shine karshen kasin na daya ko in ce kashi na farko mu haɗu a kashi na biyu inda malam zai ci gaba da nasiha assalamu